ɗanɗanon mawai da wanda bai san dungu ya ga dungu da jikin shi hankali na ya tashi zuciya ta tashi duma na zuwan ga an ka taka uwar shi an ka taka ɗiyan gana shi sai shi yi ɗiya in yi ayi ɗiya da yawa sai ana ɗebe su ana huhude su ana ba yara su suna wargi da su kakin ne na ga taka su da kakin ne na sai ka ta zamme wurin tsohuwa tana zamme sai ta baka tana ba ka jikokinta suna wargi tana yi tsanaga tana faɗa muku duk abin da a cikin ɗan tsanaga a da ba waƙan nan ta hakan gaba laɓe tana mukai yanzu ko kai mai tambayar gatau ɗan tsanaga na fara kiɗin shi duk wanda ya girme wurin ga wallahi sai na waƙe shi saboda kwastibal ɗin ga da aka yi ana bi ɗan harakokin da duk su komo cikin lamari dole ana zama a tsara a daidaita a sa wannan cikin tahiya ta tahi ba ta wani waka wani ba ta wani kiran wani wagga da sun kaga muna zuwa wajen ga muna zakwa muna koma yanzu yara da yawa suna zakwa sai ka ga yan yaran kannena sun zaka sun doka ina ba mu sai in ba su akwai waɗanda nika ba su akwai ɗanɗana 4 gare ni na huhude su na gyaggyara su yanzu sun kai to da lakwasa ce ina ba mu ina koya musu don saboda wataran su ko sai su ɗoka